Ina zaune a ƙofar gida kawai sai ga mota an buɗe mata gate ta shigo. Direba na fakawa ƙofan baya suka buɗe kawai sai na ga wasu kyawawan 'yan mata guda biyu masu kama da kajin turawa, farare da suƙal ko ina jikinsu ɓulɓul. Ina kallon gaban wato wurin kayan alfarma saboda nan nake fara kallo bayan na kalli fuskar mace. Na gansu gingima gingima masu ɗaukar hankali suka fito. Direba ya buɗe boot ɗin motar ya fito musu da akwatunan kayansu guda biyu ya jawo. Suna zuwa daidai saiti na suka ɗan rusuna suka gaishe ni. Yadda na ga abubuwa sun jijjiga gaba da baya sai da na ji kamar marfin kaina zai ɓalle. Na ce to lallai aiki ya samu a gidan nan. Allah ƙura'an da tafiya zan yi amma na fasa zuwa ba inda zani. An yi baƙin waɗannan kajin turawan ina zani ga aikin yi ya samu. Ban san ko su waye ba kuma daga ina suke amma dai ina kallon su naga da rabona a wurin. Domin irin kiwon madaran nan ne kiwon falo. Suna shiga falo kuwa ba da jimawa ba ni ma na shiga. Na shiga na samu matar babana a zaune suna ta dariya. Na tsaya ina kallon su sannan na samu wuri daga baya na zauna. Bayan na zauna ne sai na ce Hajiya wannan su wane ne ban san su ba. Ta ce 'ya'yan ƙannena ne da suka zo daga Turai. Shi ne kafin su koma na ce su zo ko sati ɗaya su yi min. Ai 'yan biyu ne. Na ce ina jin an ce kiwon Turai ne na ce ƙab lallai za a soshale a gurin nan. Allah ƙura'an kayan harka ne za su sha ƙwamusa kai. Na Najeriya ma bamu basu sun saka ta sun wala ba duk da basu da wayewa sai waɗanda suka fito daga ƙasan arna. Ai kuwa wallahi wannan garin daɗin sai na shige shi in Allah ya yadda. Na zo na tambaye su ya sunan ku? Suka kalle ni suka yi dariya suka ce mu muna kiran junanmu da suna sister cikin irin salon maganar nan nasu na 'ya'yan turawa shagwaba. Sai na ce kai gaskiya sautin muryarku kuna magana da sauri ai a hankali. Suka kalli juna suka ƙyaƙyata da dariya. Na ce za ku yi dariya in kuka shiga hannuna 'yan bantan uba. Suka gama dai shirmansu da sauransu suka gabatar mun da sunansu. Wannan ta ce ita ce Hassana wannan ita ce Husai. Na ce to sannunku. Suka ce kai ya sunanka? Na ce sunana Baffa. Suka ce Baffa what does that mean? Me hakan yake nufi? Na ce za ku gane 'yan bantan uba a zuciyata kuma a fili na ce musu ɗan uwa ake nufi. Suka kalle suka ce ɗan uwa ɗan uwa. Na ce ba ku iya Hausa sosai ba suka gyaɗa kai da dariya suka ce Turanci ya fi yawa. Na ce to zan koya muku Hausa.